Ina masu neman hanyar da za su yi amfani da Grok kyauta. Yau na gano muku wata ɓoyayyar hanya, wani website inda za ka samu dama amfani da Grok kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. Ku biyo ni a sannu don ganin yadda za ku yi amfani da shi. Da farko dai abin da za mu yi shine za mu shiga zuwa browser mu, saboda ta browser za mu yi amfani da shi ba wai application ba ne. Na farko abin da za ka yi shine za ku zo gurin browser ku sai ku rubuta wannan website ɗin kamar yadda kuke ganin zan rubuta shi. Yawwa da ka shiga browser ka sai ka rubuta wannan website ɗin, ku lura da kyau kuna gani kie.ai gashi nan na rubuta muku. Za ku rubuta shi sai ku buɗe shi kamar haka. Bayan kun buɗe shi za ku jira ya buɗe muku kamar haka. Da zaran ya buɗe muku kamar haka, kar ku samu damuwa, sai ku zo gurin wannan gurin da aka ce API Explore API kamar yadda kuke gani Explore AI API. Yawwa nan gurin kawai sai mu buɗe shi. Da zaran kun buɗe shi zai kawo muku kamar haka. Idan ya kawo muku kamar haka, abin da za ku yi shine za ku yi searching a nan gurin. Za ku yi searching a nan gurin. Amma kafin ku yi searching ɗin, abin da ya kamata ku yi register da su. Za ku ga akwai gurin sign in da ka shigo. Kuna ganin ga gurin log in nan, saboda za su ba ku kyautar credit. Za ka yi amfani da Gmail ɗinka, kowane ka yi amfani da shi ka yi login kawai. Za ka zaɓa ɗaya daga cikin wanda kake da su ka yi login kamar yadda kuke gani gashi na shigo nawa da Gmail ɗina. Da zaran ka yi login da Gmail ɗinka kamar yadda kuke gani gashi nawa ya shigo. Kai ɗin duk wani ɗan verification da ya kamata ka yi kamar yadda kuke gani gashi don a gane ba robot ba ne. Kun ga nan ya shigo da ni cikin nawa kamar yadda kuke gani. Saboda haka abin da za mu yi a nan yanzu sai kawai mu koma baya mu ci gaba da abin da ya kamata. Kamar yadda kuke gani gashi na dawo baya. Saboda haka sai in dawo gurin wannan search model ɗin nan. Kuna gani? A nan gurin za mu dawo search model sai mu taɓa shi. Idan muka taɓa shi sai mu searching Grok. Kuna gani ko? Da kun yi searching Grok za ku jira ya buɗe muku. Zai searching Grok zai kawo muku Grok. Kun gani ku tabbata wannan Grok ɗin ne mai imagine ne. Saboda haka sai ka zo nan ƙasa, za a gurin da aka sa text ɗin nan sai ka danna shi. Ga nan kun danna shi kun shiga cikin Grok ɗin. Kaiwa kuna buɗe haka ya buɗe muku. Bayan kun taɓa wannan pejin Grok ɗin ya buɗe muku kamar haka, za ku ga sun sa muku run with API ku ƙyale shi. Abin da za mu yi kawai nan ƙasa za mu gangaro kamar yadda kuke gani. Saboda haka a nan gurin za ka gani kun gani ga akwai text to video na Grok, akwai kuma image to video, kai akwai kuma text to video, akwai extend. Ta abubuwan Grok da ke akwai dai akwai su a nan ciki. Kar ku damu da wannan credit ɗin da suke cewa za mu yi amfani da shi ne free. Idan ya ƙare muna iya amfani da wani email ɗin kuma mu sake creating wani bidiyon. Saboda haka a nan gurin abin da zan yi amfani da text to video ne. Saboda na taho da front ɗina, za ku ga farashin su nan gaba ɗaya kamar yadda kuke gani. Za ku ignoring ɗin shi, za ku ƙyale shi sai ku taho nan ƙasa. Idan kun taho nan ƙasa za ku ga akwai gurin da za ka shigar da front ɗinka kamar yadda kuke gani gashi nan gurin. Sai ka goge nasu kamar haka, sai in goge nasu front ɗin sai in sa nawa. Kun gani? Na shigar da nawa front ɗin gaba ɗaya abin da nake son ya faru. Sannan sai in taho nan ƙasa. Kun ga gurin aspect ratio ga su nan kala kala. Sai in selecting wanda ya dace da bidiyo na. Sai in selecting kamar wannan na tsaye kenan 9:16. Ga gurin kuma nan gurin na phony ne ko normal ko waye. Normal kai za ka bar shi saboda za ka yi amfani da naka ne. Sannan gurin kun ga duration ɗinsu kun gani akwai 6 second akwai 10 second. Saboda haka sai ka yi amfani da wanda ka ga dama. Misali zan taɓa wannan 10 second ɗin. Kun gane? Sannan sai kuma ka zo gurin wannan kuma resolution ɗin nan kun gani? Sai ka taɓa wannan 720. Kun ga abin da suka ce za su caje mu. Za su caje mu 30 credit wanda ba ma ban biya ba balle a ce abin nan. So saboda haka abin da za mu yi kawai sai dai mu danna run. Kuna gani? Gashi nan za mu danna run sai mu jira mu ga me zai faru. Kun ga nan ya fara generating bidiyon mu. Kar ku manta ba mu biya ko sisi ba kuma sun ba mu dama za mu yi running bidiyon da muka yi requesting. So idan wannan ma kuna cikin yi kuka je an ce muku ya ƙare ko ba damar da za ku yi amfani da shi, me ya rage muku? Sai ku yi amfani da wani email ɗin ku sake register ku zo ku yi generating wani bidiyon naku. So wannan wata hanya ce sabuwa wadda za ka iya samun damar amfani da Grok ba tare da ka biya ko sisi ba. Kuma kowane lokaci za ta iya dakatawa. Kamar yadda kuka san dai idan abu ya zo akwai lokacin da za ku ga kuma ya daina aiki. So wannan dama ce ga masu buƙatar amfani da Grok AI. Wannan dama ce na kawo muku ku yi amfani da ita a lokacin da ake da damar.
yanzu muna jiran bidiyon mu ya zama ready kamar yadda kuke gani gashi yana ta processing, ya zo 33 kamar yadda kuke gani gashi nan a hankali yana yi. Kar ku manta kuma da subscribing da liking da danna ƙararrawa, saboda duk lokacin da muka samu wa'insu abubuwa masu zafi tun kafin su yi sanyi za mu kawo muku su don kuma ku more su a lokacin da suke amfani. Wannan shine. So yanzu za mu saurara mu gani. A sannu gashi kun ga dai ya kusa gamawa, ba tare da ɓata lokaci ba za mu jira ya kammala sai kuma mu kunna muku tabbatar da cewar yana yi. Kuma kar ku manta ta browser ne. Yauwa kun ga to bidiyo na ya zama ready. Ya kuka gan shi? Kun gani? Kun gani 10 second ne, kun fahimta? Kun gani 10 second ne. So haka abin yake. Kun gani? So wannan kenan kun ga na samu 10 second ɗina kai tsaye kuma daga cikin Grok. So kun ga yadda aikin yake kamar yadda kuke gani. Yauwa. So abin da za mu yanzu za mu yi playing ɗin shi, ku tabbatar da yana yi kuma ga gurin downloading nan za ka danna ɗan wayannan layukan guda 3 don ku yi downloading ɗin shi. Idan za mu kunna kuma mu yi playing bari mu gani. Kun gani? Kun gani? Shigo aboki. Ya kuka gani? To haka abin yake dai. So abin da za ku yi kawai sai dai ku danna abin yan layukan nan don downloading ɗin shi. Kamar yadda kuke gani gashi na danna download. Yanzu za ku ga ya sauke kuma a cikin wayata. Za ku gani ga yana abin downloading kun gani ga yayi. Shikenan. Sai ka zo ka sake maimaita wani ka sauko kamar yadda dai na yi bidiyon dalla dalla. Haka za ku ci gaba da amfani da shi ba tare da kun ɓata lokaci ba. Kun gani dai ga su nan a nan. Akwai image to image, akwai image to video, akwai text to video, text to image, text to video, ga extend, ga sauransu. Kamar misali extend kuna gani shi ma bayan kun yi front ɗin naku zai extending na gaba. Kawai yanan dai ga yana muna da 10 second ga kuma 6 second. A ci gaba da yi kafin lokacin da zai dakata kuma. Sai an jima.